أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيوا الله غوديا سركي ميكوا ميكومي وندي يسري أدوامو أيو ونرانا تليتني رمضان يو ينا دكوانا تكوس هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا دبو ديا دري هدو أربعين دا هدو يا موتاراني. هجرة النبي صلى الله عليه وسلم ينا دبو دري هدو أربعين دا هدو ميلادي يومنا دا قوم شا تقوس أشكين وطن ماج شكرا دوبو بيو دا عشرين دا هدو منا أشكين تعليل وإنن آيوي ميجرما نا القرآن نا سورة تاها منا روكو الله مدو كي سركي أبين نمك كرن تافر كو رمضان زوا يو الله إسامي زاني إن نمك يكسكري الله مدو كي سركي يجارا منا inda muka yi daidai Allah ya sa ranar tashin kiyama ya zama mana sababi na shiga aljanna. Ramadan mun samu sati sakaran jiya ranar asabar kenan. Kowane shekara mukan karbi taimako a taimaka wa marayu marasa iko wanda ake kula ake musu rigan sallah. Mutum na farko da ya kawo kudin shi shine Jamal Nawa. Ya zo ya ba mu 50 euro shine mutum na farko da ya kawo ranar asabar. Allah ya saka mishi da alheri. Don abin da ya samu gaba yake nema na alheri, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi masa, wanda yake tsoro Allah ya kiyaye shi, wayanda suka saba bayarwa Allah ya sare mu kowa, da mu da yaran duk marayu ne a gaban Allah. To Allah ya ji tausayin mu. Wannan shine magana na biyu, shine batun gyaran makabartan kumashi. Lalle ne ana neman taimako bisa kan wannan. Sa'an nan kuma an aika numban da account numban da ake sa kudi na kowane gari, ana neman wanda zai bada nashi gudunmuwa, wanda zai bayar da fa'atan wahida, wanda zai bayar kadan kadan. Kowa abinda Allah ya sare mishi ayi kokari, saboda wuri ne da gidan kowa da kowa. Nan kuma ne muke son mu koma, ko non za a komar da mu, ko mun so ko ba mu so ba. Kuma wuri ne da iyayenmu da masoya da iyayen uwa duk makwancin su kenan. To ya kamata mu gyara tunda shine babban makwancin mu na ƙarshe. To Allah ya saka mu kowa da alheri. Muna cikin wannan wata mai alfarma, sadaka a ciki yana da lada, yana daga cikin babban sadakan da zaka yi na kokarin gyara makwanci. To Allah ya gyara mana. A jiya mun karanta wannan aya بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فدي الله والنبي موسى عليه الصلاة والسلام، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقيها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جنائك تخرج بيداء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. Muna cikin talilin wa'annan ayoyi mun karanta fadin Allah madaukakin sarki da yace inna sa'ata atiyatu, lalle ku sani ranar tashin kiyama tana zuwa. Inji Imam Sharawi, wai automatic
Allah bai ce na kawo ta ba, ya ce tana zuwa, tare da cewa shi zai kawo ta, amma ya riga ya set lokacin da za ta zo. Kamar kai ne ka set alarm karfe 5 da asuba ya ta yi ka, in lokaci ya kai shi kuma ka ce ma alarm tamunka ya kai ka buga, bugawa zai yi kawai. Ya ce to haka ranar tashin kiyama take, saboda shi Allah ya ce wai tana zuwa, bai ce ina zuwa da ita ba. Don an riga an saita lokacin da take zuwa, shi sa tana hanya, komin dadewanta da kai kake gani to za ta zo. A kada ukfiha kaɗan da na boye ta hadda kaina, saura kaɗan kamar yadda jiya muka yi ta maganan a kado, ko kuma ina nufin in boye ta saboda kalman kada yake yi amfani da maganan irada. Kazalika kidna li Yusuf, ai aradna li Yusuf alaihi salatu wassalam. Litujza kullu nafsin bima tas'a, saboda a saka ma kowace rai da abinda ta aikata ko abinda take aikatawa. Saboda tas'a fili ne na mudari, bima'ana abinda mutum yake aikatawa, babba da kankani wanda ya wuce da wanda ke zuwa, tun ranar balaga har zuwa ranar mutuwa, matukan mutum na cikin hankalin shi, kowane movementin shi Allah madaukin sarki zai mishi hisabi a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu kadama abdin hatta yus'ala an arba, duddugin mutum ba zai gushe ba sai an tambaye shi ababa guda hudu. An umrihi fi ma afna, rayuwar shi mai yayi ya kare. Wa an shababihi fi ma abla, lokacin da ya zama samari mai yayi kamin ya sufa. Wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaka, kudin shi kuma an tambaye shi ina ya samo shi, kuma bayan ya samu ina ya kashe. Wannan kafan kowa ba zai bar filin isabi ba sai an tambaye shi. To Allah ka mana da sauki, Allah ka sa mu cikin bayin da ba za ka yi musu isabi ko na kadan ba, saboda in an tare mutum za ya yi mai isabi ka lalle akwai matsala. Ka san ko ya kai correct, idan MTTU ya sare ka da mota shi ya samu wani laifi cikin lorinka, ko ya kai correct. In dai har ya sare ka ya ce zai yi aikin shi na doka, ya yi maka bincike, ko yaya shi an dan taba wani abu? Saboda shi wani hadisin manzo Allah yana cewa man nukishal hisab uzzib, wanda duka aka tare shi aka bincike shi to za mai azaba. Wani lafazin da ya fi inganci kuma ma cewa wanda aka yi wa hisabi to zai sha azaba. To Allah ka ji tausayin mu. Ko da ba wuta aka kai mutum ba, a sare ka kurum a ce za ma binciken, shi ma wani nau'i ne na azaba. Don fargaban da ke ciki kamin a kare, ai ka ji ta ba daɗi. Allah ka tausaya mana. A yau ayan mu na gaba shi ne fala ya suddannaka anha man la yu'minu biha wattabaha hawahu fatarda. Ayan da muka fita Allah yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innani ana Allahu la ilaha illa ana, ka sani cewa ni ne Allah, fa'abuduni, ka bauta mini, wa aqimis salata, ka sai da sallah, lizikiri, saboda nima in saka maka. Wani rana ne ranar sakayya? Shi ne inda sa'ata atiyatun akadu ufiha, tashin kiyama tana zuwa. Akwai wanda suka ce ma kalman kada ziyada ne kurum, bi ma'ana na boye randa za ta zo, saboda kowa yayi aiki. Litujza kullu nafsin bima tas'a, saboda a saka ma kowa abinda yayi. Fala yasuddannaka anha, fadin Allah da yace kada wani abu ya toshe maka hanya gabarinta, shine wa man la yu'minu biha, wanda bai imani da lahira ba, kakka yadda shi ya toshe ka gabarin shiga aikin da lahira zaka amfanu. Wattaba hawahu, yabi son zuciyan shi, fatar da balle kai in ka bi shi cikin haka ka hallaka. Irin wannan aya a Qur'ani, maluman tafsiri sun ce mubasharan ana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai wa haza ba'idun, don wannan magana wajja hashi ake yi wa annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda zai zo a cikin aqwalul malamai. Wayansu suka ce maganan ana yi ne da manzon Allah, amma ana nufi da al'ummarsa.
Amma abin da ya fi dacewa da siyaki ana magana ne da annabi Musa alaihi salatu wasalam, don yanzu da shi ake magana, ba a kare firan shi ba, ta ina aka rabu da shi aka shigo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ke ba da isharar maganar da manzon Allah yake, la min karibin wala min ba'idin, idan aka bi bayan siyaki. Sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma akwai wata aya a Qur'ani wanda Allah madaukakin sarki yayi mishi magana irin wannan. In ka karanta innal ladhi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad, kul rabbi a'lamu man ja'a bil huda min indi wa man huwa fi dalalin mubin wa ma kunta tarju an yulka ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin. Allah ya ce wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayk wad'u ila rabbik wala takunanna min al-mushrikin. Wannan mubasharan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hake, saboda ayoyin ta fara innal ladhi farada alaykal qur'ana laradduka ila ma'ad, ana magana ne wa Muhammadur Rasulullahi, saboda shine wanda aka saukan ma wannan alqur'ani, shi kuma ne aka yi mishi alkawali za a sake mai da shi Makka, ya kwace ta komo hannun shi, ba kaman halin da ake ciki lokacin da Qurayshawa suka sananta mishi ba. Wannan ishara ce zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Lakin a wurin annabi cewa ake yi wala yasuddannaka an ayatillahi ba'da iz unzilat ilayka, kada ka bar wani abu ya toshe ka gabarin aiki da ayoyin alqur'ani bayan an saukar maka. Mu kuma al'umma annabi Muhammad, mu ma Allah bai bar mu ma, ya ce wala yasuddannakum ash-shaytanu innahu lakum aduwwun mubin, kada ku yadda shaidan ya toshe muku hanyar Allah, saboda shi babban makiyi ne kuma ya fito fili yayi bayanin kiyayya. Sai sa kowa an wajjaha mishi maganar shi a cikin alqur'ani daidai da irin nashi da kuma munasaba irin nashi. Wajjaha maganar ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da irin wajjaha shi zuwa ga Musa, babu wani aibi kuma babu abinda ya tawaya a cikin masahin su na annabci. Fadin Allah madaukakin sarki da yace la yasuddannaka an ayatillahi, Imam Faruddin Razi yace a wayannan gurare akwai mas'aloli. Na farko, la yasuddannaka anha, Allah yace kada ya toshe ka gabarinta wa man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba. To ababa da yawa aka fada. Na farko akwai innani ana Allahu la ilaha illa ana, kar ka bar wani ya toshe ka gabarin wannan tauhidi da na karantar da kai. Mun lura shi yasa la yasuddannaka anha zai koma zuwa ga ismul jalala la ilaha illa ana. Sa'annan akwai fa'abuduni, kada ka bari wanda bai imani da Allah ba ya toshe ka gabarin bauta mini ni Allah madaukakin sarki. Sa'annan akwai salata, wa akimi salata li zikiri, kada ka bari wanda bai imani ba ya toshe maka hanyar bauta mini ta hanyar sallan da na wajibta maka. Sa'annan akwai inna sa'ata atiyatun, ranar tashin kiyama tana zuwa. To wanda bai imani da ita ba, kakka bari shi yayi wasa da hankalinka ka shagala, balle ka bi shi ka je ka halaka. Shi yasa wannan damirin shine abinda malamai suke magana akai anan, cewa la yasuddannaka anha, kada ya toshe maka anha gabarin ita me ita la ilaha illallah, ko kuma ita fa abuduni abauta mini, ko ita fa akimi salata, ko kuma ita tashin kiyama. Wayannan damiri shine malamai suka je nemo da wa Allah madaukakin sarki yake ishara. Imam Alusi shi ya tattara duka ya ba kowane dai ciki, yace in aka koma da damirin zuwa gare shi an samu abin da ake so. Lakin ka'idar larabci na cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabil mazkur, in aka ce damiri yana komawa zuwa ga mafi kusan abin da aka ambata. Mafi kusan abin da ke cikin wanga kuwa shine as-sa'a, inna sa'ata la'atiyatun akadu ukhfiya litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha, kada ka bari man la yu'minu biha, wanda bai imani da tashin kiyama ba ya toshe maka hanya. Shi yasa ana magana bisa kan wani abu ne, as-sa'a. Amma Faruddin Razi da yazo a wannan wurin yace al-mas'alatul ula fi hadaini damiraini wajhaini, wannan damiri guda biyu da yake cikin wannan aya, saboda la yasuddannaka anha ha damiri ne,
man la yu'minu biha ha shi kuma na biyu shi kuma damiri ne to damirai guda biyu da wa suke magana ahaduhuma mas'alan farko kala abu muslim imamu abu muslim al-asfahani a wurin fassaran shi ga wannan aya sai ya ce la yasuddannaka anha ay anis salati kada ka bari wanda bai yi imani da Allah ya toshe maka hanya ga barin yin sallah allati amartuka biha wanda na baka umarni daga kula da ita man la yu'minu biha ay bis sa'ati bima'ana mutumin da bai yi imani da tashin kiyama ba kaka bari ya shagalantar da kai ya hana ka yin sallah idan faddamirul awwali faddamirul awwalu a'idun ila salati damirin farko yana komawa zuwa ga sallah wasani ila sa'ati damiri na biyu yana zuwa ga tashin kiyama sai manan ayan ya zama kada ka bari wani ya toshe ka ga barin sallan da na baka umarni shine wa wanda bai imani da ranar tashin kiyama ba wa mislu hadha ja'izun fil lugha imam faridin razihi yace irin wannan ya halatta a lugar larabci fal arabu تلف الخبرين ثم ترمي بجوامعهما جملة ليرد السامع إلى كل خبر حقه بلاربي ألاربيشي ألوغا يكن كاو لاباري غدا بيو سنن يكاو دميري يكوما جيفا مكوا ناشي كيد كجي شيكا سند ونشيكي أكي مغانا نبيو وسانيهما قال ابن عباس عبد الله ابن عباس ياتي فلا يسدنك عن الساعة kada ka bari wani abu ya toshe ka gabarin imaninka da kai ga tashin kiyama wanda Allah ya bada labari yana zuwa ai anil imani bimaji'iha gabarin imani da zuwanta man la yu'minu biha wanda shi bai imani da ita ba anan faddamirani a'idani ila al-yawmil kiyama damirin anaha nabiyu da kuma biha yana komawa ne zuwa ga tashin kiyama shi kuma imamu qadi sai yace wa hadha aula wannan fassara abdullahi ibn abbas yafi dacewa li anna damira saboda damiri a lugar larabci yajibu auduhu ila akrabil mazkuraini ya kamata a komar da shi zuwa ga maganan sunan da aka kira mafi kusa wa huwa huna as-sa'a shine tashin kiyama wa ma kalahu abu muslim abinda imamu abu muslim al-asfahani ya fada fa innama yusaru ilayhi inda darurati akan koma a fassara shi haka ne in wani lalura ta kama an kuma nan yace wala darurata hahuna a wannan wurin babu laluran da zai sha sai mun maida damiri zuwa ga sallah ko zuwa ga tashin kiyama duk na tashin kiyama ne waya tamir aidan an yakuna al-muradu bi qawlihi fala yasuddannaka anha an nahaya lahu anil maili ilayhim wa mukarabatihim yana daukan mana kuma kada ka bari ya toshe maka hanya ga barin imani da ita shine an hana ka kai ka karkata ga mutumin da ka san bai imani da Allah ka mai da shi aboki kana saulare shi kana zama da shi balle yayi wasa da hankalinka ya ja ka ya jefa ka cikin abin da shi ma yake za mu ga maganganun malamai ana وهكا سبحانه وتعالى في سورة الغافر الله مدوكين سركي يا كاومن العبالي سورة الغافر النبي موسى عليه الصلاة والسلام واندكي نون واندن مغانا دشي أكي يعين دا الله يشي دشي فلا يسدنك أنها من لا يؤمن بها واتباه هواه فتردا لوكا شند يجي مكابلة دا موسى زاك جينا چيوا وكال موسى إني أستو بربي وربكم min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab kaga man la yu'minu biha wanda bai imani da ita ranan tashin kiyama ba musa kuma yace na riga na nemi sari daga ubangiji na ubangijinku ga dukkanin wani mai taurin kai wani mai jiji da kai wanda bai imani da ranan tashin kiyama ba sai zama maganan da shi ake directly hal ma ya nemi sari daga Allah madaukakin sarki kada haka ya abku da shi wa hadha dalilun ala anna al-hitaba muwajjahun li Musa wannan na nuna la yasuddannaka anha da annabi Musa alayhi salatu wassalam yake kamar yanda siyakin aya yake amma ibnu kasirin
yayin da yazo tafsirin wannan aya yace al muradu bi hadhal hitabi ahadul mukallafina da aka ce la isuddannaka anha yanzu an rubuta Musa ana gaya mu sauran mu'minai waɗanda suke balagaggu da suka yi imani da Allah ku ne Allah ke ce da su kada ku yadda wani abu ya toshe ku ga barin imani ga Allah ayla tattabi'u man kazzaba bi sa'ati duk mutumin da kasan ya karya ta ba kiyama to kada kai mishi biyayya a cikin komai wa akbala ala malazihi fi dunya ya karkata zuwa ga ababan jin dadi na rayuwar duniya wa asama ulahu ya saba ma ubangijin shi wata ba hawahu ya bi son zuciyar shi faman wafakahum ala zalika wanda ya bi su hal ya dace da su bisa kan abin da suke fakad khaba wa khasira hakika ya tabe yayi hasara saboda shi qur'ani yace fatarda ballika halaka wannan magana shine abin da ibnu kasiri yana nufin la yasuddannaka anha ba ga Musa ba ba ga annabi Muhammadu kaman yayin da wayancan suka fada ba ga dukkanin wanda ya saurari wannan sako daga Allah madaukakin sarki kalman fatarda shi ma'anar tarda shine ka halaka kaman yanda qur'ani yace wa mayuguni anhu maluhu iza taradda lokacin da halaka ta tabbata to abin da ya tara na dukiya ba zai amfana da shi ba shi ko imamu halusi da yace la yasuddannaka anha yace wan nahayu wa in kana bihasbi zahiri nayal lil kafiri an saddi musa alayhi salamu an isaa lakinnahu fil hakikati nahyun lahu wannan shine maganar da akwai yanzu an ce kada a toshe ka ga barin shiga hanyar Allah ku ji karatun da kyau la yasuddannaka anha man la yu'minu biha wanda bai yi imani da ranar tashin kiyama ba kar ya toshe maka hanyar Allah idan ya toshe maka hanyar Allah laifin me kai kai ai ba kai ne kai ba wani ne yayi me wani ya hana ka idan an hana ka to kai laifin me kai ai tunda zu muna karatun banda ma kun gane ba sai da na sai yanzu kun gane maganar ko yanzu ku mai da hankalin ku cikin karatun kada wanda bai imani da kiyama ba ya toshe maka hanyar Allah idan wani ya toshe maka hanyar Allah nace kai laifin me kai ai shi ya toshe maka nace ba wanda kabi ba ya toshe maka da yaddanka ko ba da yaddanka ba ya toshe maka inda baka kartaka jagare shi ba da bai samu dama yayi maka ba saboda shi idan alqur'ani yazo da irin wannan luga sharawi ke da wannan magana mai ban sha'awa a ciki kaman mutun ne in mutun yace karka barin kare ganin ka nan me yake nufi kaka koma zuwa wurin to amma ya yi ka zuwa in bai ganka ba kai laifi ba ba haka yake nufi ba ko ba haka ba mutum ce kakka barin kare ganin ka na abin da yake nufi kakka kara zuwa wurin ko ba gane ba amma ba yana nufin ka yi ka je in dai shi bai gan shi kama ba kuma ba haka yake nufi ba ba a nufin wannan magana eh karka kara barin in ji ka yi kaza wannan bai nufin ka je ka yi amma in kai kaka bari ya ji ba haka yake nufi ba ana nufin karka yi ne karka a kai ka aikata sai sa mubalaga ne na magana ko a Hausa ma akwai shi sai sa kar ya toshe maka bi ma'ana kakka yadda ka karkata ka bi mutumin da wanda zai zama sababin toshe maka hanyar Allah magana yayi wadiyan tare da cewa muhajjahun akan wanda shi mun la yu'minu biha da shi ake bi hasbi zahiri saboda shi yace lakinna wa fil hakikati nahyu lahu alayhi salam an lil insidadi anha ala ablagil wajhi wa akadihi mutum na so yace maka kakka kara zuwa wuri cece kakka kara bari in ganka nan wannan ya karfafa maganar fiye da cewa kakka kara zuwa na eh ya fi sananin karfi a cikin hani akan cewa kakka kara zuwa nan da kakka kara bari in ganka nan akwai sanani a cikin wannan fiye da wannan fa innan nahya an asbabi shay'i wa mabadi'ihi mu'addiyatun ilayhi nahyun anhu bi tariqil burhani domin mutumin da aka hana shi gabarin ya bar sababin kaza to ya fi sanani akan an hana shi kaza yanzu idan muka ce wannan hanyar yana zuwa swimming pool nan ga eh
ba wani hanya she wurin she kana son ka haira mutum kar ya je swimming pool she kace kai ka da bin hanyar nan ya kaza ne ko she sa cewon ka kai ka da bin hanyar shigowan hanyar kurum lafi ne tukuna alhalin kuma swimming pool ne baka son me baka son ya ce mutum ne baka so ya bude kofa she kace kai yayi wasa ya doki shafi me kake nufi saboda shafi bai buduwa sai da me sai da dokan kofa bai buduwa sai da wala sai da dokan shafi sai sa kace kai wasa ka taba shafin nan to amma idan ka zo ka ga doki shafi yana zaune yana wasa da shi bai bude kofan ba yayi laifi annan tumbaya abinda kake nufi ne kai bude kofa amma shi kace kai doki shafi domin kofa bai buduwa sai da wannan alhayyi hal wata kila dai kun gane sakon da ke cikin wannan aya saboda shi karkata ga mutumin da kasan ba na Allah bane akwai hasari kwarai da gaske kamar da shi aboki ko kana zama da shi ko kana saularen shi yana da hasari kwarai da gaske domin kacal ne yana yi waye jefa ka cikin abin da yake hasari saboda shi nan ga Allah madaukakin sarki waye juzu an yakuna nahi an sababi ala an yurada nahyuhu alayhi salam an izharil lil janibi lil kafara kaji abin da Imam Ali Sule yake ce da Allah madaukakin sarki yace kada kabari wanda bai imani ya toshe maka hanya ana hana annabi Musa ne kada ma ya dan nuna wani dan alaman sauki sassauci dangane da kafurcin kafirai balle su tama akwai daman da in an samu za iya jashi a jefa shi a ciki kun san shi ne abin da ke samu al'ummar mu ko kwanakin baya ko wani bawan Allah yana wazi da fulananci ya koma christian Allah ka dai san barnan da yake ma musulmi yanzu haka daga jos ka san wani lokaci bai dade ba Najeriya wani church suka tattara kudi suka gina ba wai sun mutu mu masallaci she ku musulmi kuna ina me kake tama gobe so nawa ne idan ana jin yunwa suke tattarawa su je su kai riga su kai magani su kai kudi so nawa suke yin wannan kamin su bar wurin kun san irin abin da suke dasawa to akwai hasari kwarai da gaske to Allah dai iya mana faka hanna wakila kun shadidan hatta la yatalawaha minka liman yakfuru bi sa'a wa yunkiru al-ba's kaman Allah yana cewa annabi Musa ne ka zama mai tsanani kwarai a cikin wurin riko da addinin ka balle mutumin da ya kafurce da Allah da ranar tashin kiyama ya jijin jin ma a zuciyar shi cewa zai yi ya samu dama ya karkatar da kai gabarin addini Allah ka kiyaye mu wattaba hawahu ya bi son zuciyar shi rashin imani da lahira babban abin da ke kawo shi shine son zuciya amma idan mutum yana da hankali cikakke in aka yi mishi bayani ya san lahira na zuwa gaskiya ne wannan ba kunkuntu sa'annan rashin imani da lahira yana sa mutum yayi abin da ya ga dama domin in ya yadda akwai lahira to ba shakka a lokacin da zai yi abin da ba daidai ba tunda ya san akwai ranar sakayya zai gyara saboda shi Allah ya hada su guda biyu man la yu'minu biha wanda bai imani da lahira ba ya kuma kara wattaba hawahu ya bi son zuciyar shi in kai haka zaka kasance a cikin waɗanda yake sun halaka fal ma'ana abin nufi annal munkira al-ba'si wanda ya karyata ranar tashin kiyama yace bata innama ankarahu ittibahan lil hawa la lil dalil yayi musun tashin kiyama ne don bin son zuciya ba don akwai dalili ba wa hadha min a'zami ad-dala'ili ala fasadi at-taqlid imam faridin razi yace wannan yana daga cikin mafi girman dalili akan cewa taklidanci ba daidai bane a addini manan takdili taklidi shine bin ra'ayin wani yace li anna al-mukallida saboda wanda yake bin ra'ayin wani muttabi'un lil hawa lal hujja yana bin ranshi ne son ranshi ne ba yana bin hujja bane saboda wani ya bi haka yasa ka bi yace to kai ka bi son zuciya
yanayi wa shi wani ya bi da dalili ne amma kai da son zuciya ka bi don kai shi ka bi ba hujja ba kun gane magana to wannan magana nashi wajibun ne kwarai amma a wannan wurin gaskiya mun yi mishi mu'ahaza aqulu anan nake cewa fal mujtahidu mutumin da yake ya kai darajar yin ijtihadi cikin nassin alqur'ani da hadisi annabi muhammadu ya iya ya fidda hukunci la yajuzu lahu taqlid baya halatta ya bi kowa saboda ba yi komai kowa ba sai annabi muhammad ba a bar mishi komai ba sai alqur'ani da hadisan annabi muhammad to wanda ya san su sani yanda ya kamata nan ne akwai masala shine yake kai darajar ya ijtihadi ya istinbati ya fahimci hukunci in ilimi shi ya kai wannan wurin to bai kamata ya bi kowa ba bal yattabi ma adda ilaihi ijtihaduhu zai bi abinda ranshi da ijtihadin shi ya gwada mai shine daidai to in dai ya kai masa ijtihadi abinda ya kamata yake kenan wa ammal ami amma mutumin da yake amine baya fahimtar larabci ma da kyau baya fahimtar alqur'ani hadisan da ya sani takaitattu ne to wannan fa alaihi an yajtahida fil ba'si li alimir rabbani shi ma yana da irin nashi ijtihadi da zai yi shine yayi kokarin sanin malamin addini na Allah na kwarai ba kowane malami don ya fadi zaka bi ba kai ma kana da naka ijtihadi da ya kamata kai kai kokarin sanin malami wanda yake shine na Allah na kwarai a wannan lokaci fa yukallidu sai ka bi shi abinda yayi kai ma kai don ka san na Allah ne kuma ka san masani ne tunda ya zama masani kuma ya zama na Allah to ba zai yi abinda ba mai ba daidai ba akan haka in yayi abu kai ma kai yanda yayi saboda ka yadda da imanin shi da ilimin shi akan wannan idan kai ba kai laifi ba kai ma kai naka ijtihadi gurgudun inda iyakanka ya kai ويستفتيه فيما اشكل عليه دول لوكacin da ya samu masala kuma to ya nemi fatawa a wurin wannan malami kala ta'ala Allah madaukakin sarki ya fada a alqur'ani a ayoyi su biyu a maimaice a suratul anbiya Allah ya ce wa ma arsalna kablaka ba min a suratul nahl wa ma arsalna min kablika mulura illa nu illa rijalan nuhi ilaihim face mazaje ne da muke aiko su da wahayi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna idan ku ba ku sani ba ku tambaye me masana sai sa wani masani ne kai baka sani ba abu kaza yayi a cikin addini sai kai don irin wanda yayi kai ma kai kai aiki da ijtihadi kai aiki da nasi amma ka zama kunninka rufe hankalinka dauke kai dai kawai inda aka ce an bi nan sai abi yanzu addinin flag muke yi kowa na da flag yana da kungiya sai sa cikin kungiyan da kake komai akai wurin daidai ne da babban da na sakiyan da kankane duk abinda suka yi wurin da yayi maka daidai kungiyan da ba kake ba komai suka yi baka yi daidai ba to wannan halaka ne bayan shi ba halakan da yafi shi kuma duk mutumin da ke da irin wannan ra'ayi ko wallahi zai tashi kiyama haba'an mansura ne bibi Allah da komai ba domin ba kungiyan da aka aika maka ba flagin da aka daga banda la ilaha illallah muhammadur rasulullah shine kawai kungiyanka baka da suna she musulmi a qur'ani a hadisi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amma kokarin sanin malami rabbani aka ce malami rabbani shine malamin da ya san Allah kuma ya isu da ilimi yana kuma aiki da ilimin shi sai ya tattara sifofi guda shida kama kala shaul islam wa sa'adatul anam a cikin ruhul hadab shaul islam wa sa'adatul anam yana cewa watlub murabbiyan habiran nasihan kamilal irfani imaman salihan mutumin da ke da sifofi guda shida to shine wanda aka ce ka sallama ka bi shi duk abinda yayi kai irin wannan ba komai na farko ya zama murabbi aka ce murabbi wanda ya iya rayuwar mutum a cikin abin da ya sani game da rayuwar shi na yau da gobe ba wanda zai komandin ka yi kaza bari kaza wannan ba rayuwa bane akwai wani bane amma imanin shi kankane ne ya kamata a tarbiyyantar da imani hal imani ya zo ya kosa akwai wani yaro ne amma imanin na da karfi
yayi ba daidai ba an gallaza mishi saboda gobe kai sake yi kowa da irin nashi kun san hadisin wani yazo yayi fusari cikin masallaci ko dattijo ne ko ba dattijo bane babban mutum ne ko ba haka ba da an kyale shi da sahabbai ai da sun yayyaga shi amma manzo Allah da yaga sun zabura yace la tajrimu ku dakata kada ku yanke mishi fusari shi sai da aka kyale shi ya fusari ya kare annabi ce ku dibo ruwa ku zuba wurin dama masallacin yashi ne ba kwashewa zai ba shikenan da aka zuba ruwa wuri yayi sarki sai manzo Allah ya kira shi ya ahlal arab zo aboki zo zo ka zauna na yace inna hazihi almasajid nan masallaci ne la tasli'u li shay'in min albawl aw liqazar bai dacewa da fusari ko wani abin kazanta inma buniya li zikrillahi azza wa jal wa qira'ati wassala wa qira'ati alquran haka ruwayan muslimi an gina masallaci ne don ayi zikiri ayi sallah ayi karatu mutumin nan da ya duba ya ce wallahi ban taba ganin malamin da yake iya koyar ma mutane abu kamar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga babba ne abinda yayi ba daidai bane amma da ya tashi ya kalli sahabbai yaga yanda suka zaburan nan yace allahumma rahamni wa muhammadan wala tarham bana ahadan allah ka ji tausayin ni da annabi muhammad wayan ga kaka kara kowa ciki don allah kun gane imani irin wanga mutum ko to amma akwai wanda samari ne manzo allah ya ga zobin zinnariya a hannun shi naga amma kwadi shin ga cikin shekara ga ko annabi ya ganshi yasa zobin zinnariya manzo allah fisge wayayi annabi ya kama hannun ya fisge ina sakanin ku kuke sha huta a cikin hannayenku annabi ya wulgi da zobe da manzo Allah ya wuce mutane sahabban shi suka ce mishi abokannin shi suka ce sai ka doki ka je ka sayar ko ka ba matanka namiji bai ado da zinnariya kai baka sani bane yace wallahi annabi ya yarban so tun da annabi ya wulgi da shi wallahi ban so sai sa ka gani ya kamata malami ya zama murabbi ka san wanda zaka yi masanani da kuma wanda zaka tausaya mawa ba girman shekarun shi zaka duba ba tasarrufin shi a cikin abin da yayi da sanin shi cikin abin wannan sanin wanga abul gaskiya yana yanzu samu irin wayannan malamai akwai wuya bal su ne masu rainon zuciya wanda zai iya gane in kana hasada maganin da zai baka ka bari ka lura ko don doctor bai maka operation ka bar hasada baka ba yin wannan ba maganin da ake sha don ka bar hasada sai dai malami rabbani baka san su ba baka bi su ba to da haka zaka mutu abinda zai sauro bakin ka ne ni dai ban hasadan kowa ba nan take ba wallahi ni ba hasadan kowa ba nan take ba da ka fito kaga loren mallan san da sabo lankuru san da ya fito 2024 yanzu mallan san da kiyawa mai zuciyanka tace san da shi aka yi muna ganin shi yana tumatuman nan da zuciyanka ta gaya maka wannan mallan hasadan ta tabaka ta tabaka wallahi ta tabaka ta tabaka amma da gani kai masha Allah alhamdulillah ashe rayuwar da yake yi dangane kaga Allah ya mishi albarka wannan shi yake gwada ba shi a cikin zuciyanka kuma ba kan malan san da karban in ya sabi kowa ma zuciyanta ce alhamdulillah amma dai ya taba wani zuciyanka yaji ba dadi wato akwai hasada wallahi akwai ta haka girman kai haka kiyuya mun lura ko ako kiwiya ciwo ne yana daga cikin ciwo cututtukan zuciya kiwiya ciwo ne sosai kuwa alimin rabbani shike iya zama da kai wani lokacin bulala zai maka don ka bar kiwiya mun san lokacin da muna kwara karkashin gida alfai zo zuba muna ruwa mu tashi da su ba ruwa ake zuba mana kaga amma mun zo mun kai wani grade in yanzu ya ga kamar na week cikin tilawa yana kira na ya ce mini akwai wani bukata zai yi ma wani karatu alqur'ani sauka 10 a cikin wata guda bi ma'ana kowar kwana uku a sauke sai bani kudi ya biya ni yi wannan saukan kowar kwana uku zan sauke kamin wata gudan nan duk wani abin da ka sani na manta duk sun komo duk sun ko sai da nazo na girma nazo na karatu tukuna bayan ya mutu shekaru sai nazo na gane baban gafa ya san abin da yake yi ya san abin da yake yi alhamdulillah na farko dai me shi zama murabbi wannan shine maganar murabbi kuma habiran ya kamata ya zama gwani a cikin tafiyan shine ya san aya ya san hadisi ya san turkul istinbat ya san halal ya san haram kada ya je wurin gyara kuma tunda bai san menene hukunci ba ya je yi barna sa'annan kuma ya zama nasihan me yin nasiha ne sanno dole wannan malami ya zama haka
ya zama kamilul irfani yana da cike da sani Allah madaukakin sarki sa'annan ya zama imaman ya kai mutumin da malamai a zamanin shi in sun zamana da shi su duka za su sallama cewa lalle wannan shugaba ne a addini sannan salihan shi kanshi zashin kanshi ya zama nagartaccen mutum manan nagartaccen mutum abinda Allah ya hana da gangande ba zai yi shi ba inda Allah bai son a ganka to ba za ka ga shi wurin ba duk aikin alheri da ake so za a gani yana gaba gaba cikin aikatawa sai dai abinda ya faru na bashariya na dan adam tunda shi ba masumi bane to wannan kuma ana kau da kai to in mutum ya cika wayannan sifa guda shida ko in ka samu habiran wannan mutum ka same shi da wayannan sifa murabbiyan nasihan kamilul irfani imaman salihan to mi ka mishi wuya duk abinda yayi kai ranan tashin kiyama insha Allah ka samu sira mun gane wannan magana Allah shine masani kalman fatar da shine ka halaka menene halaka shine mutum ya fada cikin hasaran da gobe ranan tashin kiyama in yaje wuta ba zai fita ba wannan shine halaka bayan shi babu allakan da ya kai shi Allah ya kiyaye mu anan imamu yace wa alam annal mutawaggilina fi asraril ma'rifati kalu al makamu makamani yace in ka karanta wayannan ayoyi tun daga sama zuwa inda muka zo muka yi karatun ga malamai arifai sun ce masayin mutum gaban Allah masayi ne guda biyu masayin shi na hakika da masayin shi na zahiri inji Imam Faridin Razihi ahaduhuma makamul mahwi wal fana'i amma si wallahi subhanahu wa ta'ala makamin farko shine mai shi ya share kanshi ya zamo shi kansa baya ganin yana exist a gaban Allah madaukakin sarki menene alamar wannan shine duk dangin aikin alheri da kai nan mutum zuwa ga wani bashariya to kada kaga kai kamanta ma kai ma'anar fana'i kenan kai in kai ma mutum alheri ko kamanta kai mishi ka daina tunawa in ka ganshi ma ko ya tuna maka ma karka tuna kun san sababi yayin da kai ma mutum alheri har dai kana jin kai kai mishi ran da ya maka ba daidai ba me ke faruwa zaka yi me zaka yi fushi ko in kai fushi zai sa kai wani abu ka gaya mishi da ka riga kai magana ayyul ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha da ka riga ka bude baki nan ga yake kaza kaza muka yi mishi kaza kaza to duk wani abin da ka san kai mishi an baka na alheri ko ka rusa shi to amma in ka manta kai ma mutum alheri ma baka san shi ba fa ko da gobe ya maka ba daidai ba zaka tuna zaka yi kace ba ga abin da kai mai to wannan shine abin da ake so bawa sakani shi da bayin Allah ya zama fana'i a gaban Allah kenan komai kai na alheri karka ga kanka kaka ga kaman kai kai na farko ka gode ma Allah da ya baka iko kai ne ka aikata wannan alheri ma wani ya zama kai ake bukata kake samun dama kake taimakawa mutane wannan masayi ne babba da Allah ya baka ya kamata ka gode ma Allah da wannan amma ka bar jin Aisha in ana nema shi kai in baka ba iyawa to wannan shiridi ta ne duk abin da kake yi a gaban Allah da irin wannan sifa abu ne da yake rusheshe alal akalli abinda nake so fadi bisa kan wannan makamin fana'i kenan makamin ne wanda yake wayanda suka yi kokari a cikin bin Allah to suna samu wal ladzina jahadu fina lanadiyannahum subulana amma ba za ka same shi ba sai ka hawo martaban ihsani wa inna allaha lama'al muhsinin kuma kowa ya san martaban ihsani shine abinda annabi Muhammad ya fassara cikin hadisi an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu to wannan shine makamin fana'i da makamin baka'i in zaka bautawa Allah ka bauta mai kaman ga ka gaban shi shi kake kallo in ma bai kai kana ganin shi ba to ka rika bautan shi a yana ganin ka mun lura yanzu bukan da rabbo su ya doke ka aiki ya gwada maka yanda zaka goge abin nan da kyau in yana sai kanka kana kallon shi don Allah da ya kake gogewa eh amma yana yiwa ba shi kuma ba za ka yi sako-sako ba in ka san ya sa kamera ko ba gane ba in ka san ya sa kamera ko da ba shi yana tunda dai ga kamera za ka sai ka yi wasanni ba za ka yi wasanni domin kamera yana mai yana kallon ka wannan shine makamin ihsani da ake son bawa ya kai
sakani shi da Allah madaukakin sarki ba za ka haushi ba sai dai an practicing ka sakadin ka da mutane yayi kake da Alhaji Jalil ya samu alheri yayi zai raina ya ga ni idan naji dadi irin yanda yaji dadi ni mumini ne amma ban hawi sani ba tukun amma in naji dadi na fi shi jin dadin alheri da ya samu to yanzu na zama musulmi da bakin ciki ya same shi yayi naji naji zafi yanda yaji ni mumini ne amma ban kai isani ba amma na fi shi bakin cikin da ya same shi to na zama musulmi amma ya samu alheri she ban ji dadi ba kuma bai bakin ciki ba to kai musulmi ne amma ba ka da imani ana ba ka da imani la yu'minu ahadukum hatta me hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi baka so mu dan wanka abinda kake so mu kanka ba baka da imani ina magana ganin ce yanzu an kawo abu ana so kana so aka ce ina so malam sunna na so menene Alhaji Homeboy na so Alhaji Jalil na so duk kowa nan ga to amma abin nan guda 10 ne mu kuma mu 11 ne ce to Allah na roke ka tunda dai za a je mai sa'a zai samu wayannan yan uwa na Allah ka ba su kayan kalloto a America kana ji sai aka baka wanda ya karanta aka baka wani aya an ka karanta suratul mulk guda 15 insha Allah cikin sallah kan ka kare in kai addu'a zaka yi ni loto amma Homeboy kuma ya yanka Alhaji Homeboy wa aya Alhaji Sanda kuma ya yanka Alhaji Jalil ya yanka Malam Abdul ya yanka to idan ka gama karatun don ka samu da ka gama duka shi kace Allah na roke ka Alhaji Homeboy ya yanka Allah ka sa ya samu ka ba Alhaji Sanda kaba Alhaji Jalil kaba Alhaji ne so kai kai shiru ka kyale kanka Allah ya baraka Allah ba zai ba su ba sai ya baka haka Allah yake wannan mukamin shine isha ne kafi kaso dan uwan ka fiye da yanda kake son kanka shine mukamin sahabbai wa yusiruna me Allah ba haka Allah ya bani ba yanzu kuna magana nan mutun na ganin kaba bin ba zai yi ba ko amma sahabbai sun yi hal qur'ani ya sauka yayi musu sheda akan cewa sun yi wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa duk yanda suke son abin in sun ga wani dan uwan su yana so eh ko menene suna fifita su ba dan uwan su akan kansu kun san sahabi wani rana manzo Allah yayi ba ko kuma gidan ba abinci kuma dare yayi manyan sahabbai sun washe manzo Allah ya leko ya duba halin sufa da sauran wayan da ke cikin masallaci kan su je gida yace nayi ba ko wa zai karbi min shi da daren ga wani sahabi yace ni ya rasulullahi annabi yace to Allah maka albarka gashi nan ku je gida a ran nan wannan sahabi matan shi da kyar ta samu alkama ta tuka ta yi masan da shi da ita ma ba zai ishe su ba ya kuma karbo ba ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kara da shigowa gida sai ya ja ta yace ya aka yi da masan yace nayi dabara nayi masan nan ko da yake bai da yawa ne muka dan tattaba da ya kai mu bi kwana har gobe sai yace to nazo da babban alheri tace madalla menene alheri yace ba kun annabi Muhammad gidan da masan bai isan ni da kai ka kuma zo da bako kawai tace alhamdulillah to amma yanzu yaya zamu yi tace to zan yi dabara matan ke gura mamijinta dabaran da za a yi susu kwanan yunwa don bako ya koshi tace yanzu za a yi dabara zan kawo muku abincin amma saboda kar ya gabe da yawa kuma ba a cin abinci cikin dufu bil munasaba ba a cin abinci cikin dufu manzo Allah ya hana mun gane ko ya hana kuma shan ruwa a cikin dufu yace kakka shan ruwa sai kaga abin da ke ciki wani ba wani sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da yaje wani kauye aka kawo mishi ruwa ya zama da dare yayi kuma yana jin kishin ruwa yace abu zai sha ba me yasa yace annabi ya ce kare sha ruwa cikin dufu kuma tunda bai gan baya ganin ruwan shi ba zai sha ba ba fitila yayin da ya kwana haka dan da safe da aka tashi she kunama ta mutu cikin ruwa shi ba don kunama yake yi ba don annabi yayi mai ya hana ka su suka zauna da annabi sun san shi sai sa in suka ji magana gare shi ba da wasa suke yi ba Allah sa mu bi irin nasu sai sa wanga mata sai ta yi dabara sai ta kawo ruwan wanke hannu tukuna ta kawo fitila ta zo ta aje sannan ta dauko masan cikin faifai
tazo tana kawo washe ta buge fitilan ya fadi sai ta dauki fitilan ta je ta kunna ta ajiye shi nisa sannan ta shi ma mai gidan ya ce ba ko bismillah shi yana sa hannu ne yana taba masan kawai bai dokan ko guda yana sa baki ba ko shi yana cin masa habba ko cinye sa'annan suka koma gida kan da safe suna zuwa manzo Allah ya gaishe manzo Allah ya bude ido yana kirkali yace Allah ya yarda da abin da kai je da dare Allah ya yarda da abin da kai je da dare amma mu wallahi muna da shi ma firiji muke sawa na firiji ma kana turawa karkashin abin ganga kar wani ya gane ai maka sallama ma boye amma kuma wai kai ne kake son ka hawo wannan martaban wasa kake yi wallahi ba hawa da wasa anan ga yace wal makamu bakama a lokaci ya kare yace wasani makamul bakai nabiyu shine al masayi nabiyu shine al bakau billahi wal awwal muqaddamu ala sani maganan mutun ya zama yayi fana'i gaban Allah shine abin gabatarwa akan nabiyu li'anna man arada an yuktaba shay'an fi lawhin mashghulin bi kitabatil ukhra fala sabila lahu ilayhi anan yana buga misali cewa an mutun yana son ya rubuta wani abu kan wannan takardan yayi bije yana wani rubutun kuma bai ya rubuta wani abu a lokacin da yake rubutu kai bai ya sake yana ba zai yi ba ko da hannu biyu zaka rubutu baka yi kana yi kuma kana sake yi sai sa dole sai ka bar guda sa'annan ka komo a cikin guda anan shine Imam Faruddin Razi'i yana cewa fala sabila lahu ilayhi illa bi izalatil kitabatil ula in ka riga kai rubutu to ba zaka sake yi rubutu kai she a ce kai rubutu ba eh yanzu kaza na rubutu kan takarda ya cika mu ce ka print sai ka sake sawa ya sake print kai me zai yi ya bata ba na farkon ba kuma me ba na biyu wannan ba zai yi ba summa ba da zalika yumkinu isbatul kitaba as-sani wal haqq subhanahu wa ta'ala ra'a at-tartib al-hasani fi hadha al-bab a cikin wayannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya lura da tartibi wanda yake mafi kayatarwa daga cikin wannan babi na farko ya ce wa Musa fa ala ana alaika yace huwa isharatun ila tadhiri sirri amma si wallahi ta'ala mun ga ya muku wurin fassarin fa ala ana alaika ka fidda takalmi daga cikin malamai akwai wanda suka ce ka manta da matanka da wadabu kuma da iyalinka gaba daya eh ai mun fadi ko muka ce ana tabirin iyali da sunan me takalmi malam yace summa bada zalika amarahu bi ta'sili ma yajibu ta'siluhu sannan bayan wannan ya bashi umarni da yayi kokarin yi aikata nemo abin da ya kamata ya nemo wa usulu hazal babi tarjihu ila salasati il asalin wannan babi yana komawa zuwa ga abu guda uku ne ilmil mabda'i wa ilmil wasti wa ilmil ma'adi ilmi na asali shine sanin Allah ilimi na sakiya shine bautan Allah ilimi na karshe shine sanin abin da zai faru ranar tashin kiyama shine duka Allah ya tattara su a cikin wannan innani anallahu la ilaha illa ana ilmul mabda ilimi asali kenan fa abudani wa akimi salata zikiri ilimin ibada kenan inna sa'ata atiyatun ilimi na ranar tashin kiyama kenan wanda shine asali da ya kamata mutum ya rayu a cikin fa ilmul mabda huwa ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala na sakiya shine bautan Allah madauki sarki na karshe shine tabbatar da ranar tashin kiyama yana komawa summa fi hadha aidan ta'assurun li'anna qawluhu fa'buduni isharatun ila a'malil jismaniya fadi Allah madauki sarki da yace wa annabi Musa ka bauta mini yana bada ishara ne zaiwa bauta shaida gangan jiki ake yi wa qawluhu li zikri don ni ko don ambatona ko don ambatona gare ka isharatun ila a'malir ruhaniya yana bada ishara ne zuwa ga kula da aikin ruhi shine mutum ya fidda hasada ganin kyashi kofe kiwya jin nafikowa a cikin zuciyar shi wannan ba aiki ne daga gabban mutum zai ba hannunka zai mari wani ya ce kana hasada ba ka lura ko abu ne da ya shafi wadabu zuciya nan ake bukatar asalkaka wa amma ilmul ma'ad fa huwa inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiya litujza kullu nafsin bima tas'a na riga na ci lokaci ba hal gashi ana kira sallah ala hayy hal rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.